Allah wani ya ce ya zo ya ba. Ni ba. Eh, ni ba. Wani. Ni ba. Allah wani ya ce ya zo ya ba. Ni ba. Eh, ni ba. Wani. Ni ba. Allah wani ya ce ya zo ya ba. Ni ba. Eh, ni ba. Wani. Ni ba. Allah wani ya ce ya zo ya ba. Ni ba. Eh, ni ba. Wani. Ni ba. Allah wani ya ce ya zo ya ba. Ni ba. Eh, ni ba. Wani. Ni ba. Allah wani ya ce ya zo ya ba. Ni ba. Eh, ni ba. Wani. Ni ba. Allah wani ya ce ya zo ya ba. Ni ba. Eh, ni ba. Wani. Ni ba. Allah wani ya ce ya zo ya ba. Ni ba. Eh, ni ba. Wani. Ni ba. Allah wani ya ce ya zo ya ba. Ni ba. Eh, ni ba.